wannan ya ce malam Allah ba da ilimi amfani don Allah malam ina so a sa na addu'a a ne saboda makiya sun sako ni gaba. Aba a karama kalla duk kitabun tauhidin nan da ake yi da ce wani makiya sako ka gaba. Ai ba wani maki da ya sako ka gaba, ka manta da su. Idan kana jin tsoron maki ga addu'a ka rike ta, kullum ka dinga yin ta. Wannan addu'a Ibn Kasir da Ibn Qayyim sun yi magana a kanta. Allahumma a'udhu bika min jahadil bala wa darki ko wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. In Allah ya tsare ka waɗannan kudin, sai kuma ka Allahumma a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawul afiyatika wa fujaati niqmatika wa jami'i sakhatika. Ka rike waɗannan abubuwan guda 8 idan kana roƙon Allah ya tsare ka daga abu 8 ɗin nan, da duk wahala a cikinsu take. Min jahadil bala, Allah ka tsare ni daga bala'in da zai wahalar da ni. Ka shiga bala'i kuma bala'in ba irin wanda ake fita da wuri ba, wanda ake daɗewa ɗin nan, ko ciwo ne a daɗe ana neman magani, ko kasuwa ce ta tsaya a daɗe sai an cinye komai na gida ba ta tashi ba, ko ciwo ne a ta magani, ko ta jarabawa ce mai dogon zango a daɗe a cikinta har kowa ya watsi. In ciwo ne a ta siyan magani har a rasa kuɗin da za a siya maganin. Jahadil bala kenan. Daraki shaƙa, mutum ya fada cikin taɓewa, ko mai kasa gaba ya ƙiyiwa, ko mai ake yi da kai ya ƙiyiwa, ka ɗaga kaya ya ƙi siyo, ka za ka siya ya ƙi siyo, za ka siya ya ƙi siyo, komai naka baya tafiya daidai. Wasu ilƙada, kai ta ganin canje-canje, komai naka yana baya. Washe matatil ada, to waɗannan ukun Ibn Hajar ya ce to ai za su jawo shi da dariyar maƙin, sai hukuncin sun faru sannan maƙi zai yi dariya. Shi yasa kamar na ƙarshen, in waɗancan ukun aka tsare ka, to na ƙarshen ba zai samu dama, ba zai samu yiwa ba. Shamatatil ada, ai sai mutum ya ganka a cikin jahadil bala da su'ul qada, sannan ne da shakawa, sannan ne zai ji daɗi hayye murmushi. Shi ko maƙiyi, Ibn Usaimin ya ce shi ne wanda yake farin ciki da musifarka kuma yake baƙin ciki da alherinka. Shi duk abin da zaka ji daɗi to yana ɓata masa rai, duk abin da zaka sha wahala to yana faranta masa rai, to shine maƙiyi. Da ya ji an ce baka da lafiya, to so yake ya ce Allah ya sa kai ya warke, shine maƙiyi. Da ka warke, yan ce ai yawa na ya jikinsa, aka ce ya warware, sai ce to Allah zai sauki. Ya fi so a ce yana na a kwance, kadaran kada shajaran majaram, to sai ya ji daɗi. Ya kasuwarsa a ce ka yana samun riba, sai ya jawo shi. A ya faɗuwa ya faɗa kwata, to sai ya ji daɗi. To maƙiyi kenan. To shi ko maƙiyi ba kai kake sana'anta shi ba, shi yake sana'anta kansa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. To haka dole sai ka samu maƙiyi, ko a gidanku, wani cikin ku ɗaya da shi maƙiyinka ne, wani gidan ku ɗaya da shi maƙiyinku ne, wani uban ku ɗaya da shi maƙiyinka ne, wani uwar ku ɗaya da shi maƙiyinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya amma baya son ka. Wani unguwar ku ɗaya kuka taso aboki ne, wani ɗan uwa ne, wani makoci ne, wani na dama mafi yawan makiya idan na kusa ne. Tunda na kusan shi yake ganin ci gaban, shi yake ganin canje-canjen da kake samu. Ya ga kana haske, kana murna, kana farin ciki, kana jin daɗi. Khalilin makir, ainihu tarani wa qalbuhu yar'ani, ir'a hasanatan dafanaha wa ir'a sayyi'atan azaha. Allah ya tsare mu daga sharrin makiya. Kai ta yin wannan kawai, ka bar su da Allah, zarhum